أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito da al'ummar duniya. ‘Yan uwa, tunatarwa da zan yi ne akan azumin tasu'a da ashura, ma'ana azumin 9 ga watan al-muharram da kuma azumin 10 ga watan al-muharram. Ma'anar kalmar tasu'a ma'ana 9 kenan, ashura 10 kenan. Ga wani watan al-muharram. Azumi ne wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisin Muslim, yake gaya mana shi azumin tasu'a azumi ne wanda ake azumtarsa domin mu barranta ko mu saba wa Yahudawa. Azumi ne wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai samu damar azumtarsa ba, amma da ya samu labarin Yahudawa suna yin sa, yace mu ne muka fi cancanta da mu yi shi. Yace idan Allah subhanahu wata'ala ya bani iko na zagayo shekara mai zuwa zan azumce shi, kuma Allah subhanahu wata'ala bai sa ya zagayo ba, Allah ya karɓi rayuwarsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma azumin ashura shine azumin 10 ga watan al-muharram. Azumi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikinsa, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa yana tsammani a gurin Allah dukkan wanda ya azumce shi, Allah subhanahu wata'ala zai kankare masa zunubi na tsawon shekara guda wacce take gabata. Wanda muke kira ga 'yan uwa musulmi, dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko na yin wannan azumi to ya daure, kada ya kasa a gwiwa, kada ya bari wannan gwaggwaɓan lada ya wuce shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu iko. Gobe juma'a ita ce ranar 9 ga watan al-muharram, ita ce ranar tasu'a. Jibi asabar kuma idan Allah ya kai ita ce ranar 10 ga wata, ita ce ranar ashura. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon azumtar wannan kwanaki biyu masu albarka domin daraja da martaba irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar kullum ina sake faɗa wa mutane, mu ba masu sani bane, muna amfani da wannan dama ne domin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana, ballig walau aya, ka isar ko da aya ce. Saboda haka komai kankantar sani, in ka sani kai kokari ka sanar, haka ake so. Kuma wannan ce tarbiyya ta musulunci. In baka sanar ba kuma akwai azaba take jiranka, domin annabi Muhammad a wani hadisi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, wailul liman la ya'lamu, azaba ta tabbata ga wanda bai sani ba. Sannan wailul liman alima summa la ya'malu, azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai aiki da shi ba. Sannan akwai wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana magana akan dukkan wanda ya sani bai sanar ba, Allah subhanahu wataala ranar alkiyama wannan ilimin nasa za a yi masa linzami da shi na gidan wuta, wa iyazu billah, Allah ka tsare mu. Kamar kullum shi yasa mu muke kokari komai kankantar abu muka sani, muna kokari mu sanar da al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin su masa sani kuma su yi amfani da shi. Fatan mu dai dukkan abin da muke faɗa al'umma Allah isa su yi amfani da shi, domin kullum mun ce mu ba mu sani bane, muna kokari ne kawai mu isar kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Saboda haka muna godiya kwarai da gaske da goyon baya da kuke bamu da haɗin kai. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya tseratar da mu daga wuta, Allah ya haɗa mu aljanna firdaus. Akhirid da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Bisalam, ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.